Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Ana alfahari da 'ya'ya da sun rike tarbiya. Zaman duniya ga wani ku gane shi ba ruwansa da tarbiya. Zaman duniya ya haifa ya bar su shine kadai abin da ya iya. Zaman duniya ya aura anan ya aura a can hakan ya iya. Zaman duniya da ya tsallake su shi ba ruwansa ya suka iya. Zaman duniya sana'a ta fi goma da ka taɓa shi duka ya iya. Zaman duniya ba daɗin mu'amala ba ya duba 'ya'ya gaban shi. Zaman duniya a sace da shi kamar babu shi idan har ka gan shi. Zaman duniya ga 'ya'yansa babu wanda ya san mene sana'ar. Zaman duniya, zaman duniya iyawa kyau ƙarshen ka kai tunawa. Zama na duniya wanda ya fi ka girmama shi hakan zai kauda da ka kunci rayuwa. Ga damuwar wani mu ba fa damuwar mu ce ba, ta yaya za a rayu ba kishin zama duniya. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Oh. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Zaman duniya. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Oh. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Zaman duniya, duniya. Wayo duniya, duniya. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi. Alhaji, ina za ka je da wannan tsohon dare haka? Ina da wani abu muhimmanci ne zan je da shi. Haba Alhaji, irin wannan dare haka? Abu mai muhimmanci ba za a yi shi ba sai cikin wannan dare? A bari gari ya waye mana. Hajji na sake min wannan abu. Ba da mu mutum jin wannan abu da mata ga wannan muhimmanci. Kar ki sake min irin wannan. Allah ya baka hakuri. Me kuke ci a da lafiya kuma? Allah ya baka hakuri. Amin. Anya Alhaji ba abin da yake kunna ko irin wannan tsohon dare haka ya tashi ya fice. Anya Alhaji yana da gaskiya kuwa. Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi. Ina jin ba. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Lafiya ƙalau. Ina ji da kai mana. To ina danka.
Shikenan, na gode maka da yabon da kai min. Kuma batun hoto zan tura maka hoto. Amma ba da daddaren nan ba, sai dai gobe da safe. Shikenan, ni ma na gode. Aiman, lafiya na gan katse? Kuma na gan cikin wani yanayi a cikin dama. Me yake faruwa ne? Alhaji muna cikin tashin hankali. Muna cikin gagarumin matsala. Don Allah ka fito kai min bayani me yake faruwa. Kan katse ka daina kwana-kwana me ya faru? An harbi Alhaji Tahir. What? Yanzu wani hali yake ciki? Yana asibiti. Kuma bai san a kowane yanayi yake ba. Yanzu daga nan ina zaka? Zan tafi asibiti wajensa. In za ka je ka zo mu tafi tare. Ah, no. Ka je zan same ka. Zaman duniya. Ki Amina. Zaman duniya akwai Amina. daɗi. Zaman duniya akwai. Ki Amina. Na'am. Zo nan. Zaman duniya. Zaman duniya. Zaman duniya. Zaman duniya. Yaya, lafiya? Ai kin fi ni sani kuma kin fi kowa sanin ko lafiya ko ba lafiya ba. Lafiya kake ta kwala min kira, me ya faru da kai? Me ya faru da ni? Amina. Na'am. Kina nufin zaki ce min baki san duk abin da kike kullawa ko baki san abin da yake zuwa yake dawowa ba Amina? Wani abun na ma wani ya kawo ƙara na, ni wallahi ban yi ma kowa komai ba yaya. Amina. Na'am. Ni za ki raina hankali. Zo nan. Zo nan Amina. Amina. Wannan hoton waye? Ita ce budurwar naka? Yi wai ake ta saka likaf kuma ba na ganin ta, ni da na ce ka ɗauko min hotonta ana ganin ta. Amina. In na bace mari ko wallahi sai kin gane baki da wani. To yayi kuma me zaka ban mari kuma? Ni kike kallo kina rena min hankali? Kina hoton ki da kina nufin ni ban san ki bane ko yaya? Yanzu yayi kuma kai yanzu bai. Wai me ke faruwa ne nake jin ana yi? Wani wallahi ba komai ne. Kin san dai ka kanwata. gaya mata dai. Ke Amina, me ke faruwa? Mamu ba komai fa. Kin san idan borin ta ya tashi a cikin gidan nan ke dai kin fi kowa sanin halinta. Ka kyale ni in tambaye ta. Amina, Na'am. me ke faruwa? Nace me ke faruwa? Ina ji ana yi. To yaya ce ba komai, ai ba komai. Shi ne kawai. To, za ku goye mun ko? A'a moni ba wani abu fa da za a boye miki. To shikenan. Yawwa. Idan ta wari ai zan ji. Yawwa moni ba ma za ta yi ba moni. Wannan abu ne sulhu ne ko? Tsakanina ni da kanwata. Wannan ba na abu bane. Ki je kawai moni. To kan sake jin ihu. Ba matsala moni. Ba matsala. Moni! Momse! Allah ya kara miki lafiya Mami, ni ma ba- Momse. Suna. Na dawo kanki. Ni kike rena hankali Amina. Wallahi yaya ba Ni kike yi wa yawo da hankali Amina. yaya ba kai bane zaka min faɗa ba sai kaman kasa ba. Amma Amina za mu haɗu da ke. Ya hakuri. Wallahi Wallahi ba ni bace. Allah ni ko za ki gane. Kuma za ki nan. Zaman duniya. Zaman duniya akwai daɗi. Zaman duniya akwai tausayi. Kai. Kuma fa magana ta gaskiya. Wannan fa ba Amina ba ce. To wannan kuma me ki bayyana min fuskar ki mana fi sabilillahi.
kin tashi tura min hoto sai ki turo min hoto kuma da niqab fi sabilillahi, wannan ai kware na kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai ni ma nake in shiga masifa, na ma fara shiga wallahi. Dan girman Allah ki cire niqab din nan, ki cire niqab din nan man. A'a ki cire shi mana. Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Ana alfahari da ‘ya'ya da sun riƙe tarbiyya zaman duniya. Ga wani ku gane shi ba ruwansa da tarbiyya zaman duniya. Ya haifa ya bar su shi ne kaɗai abin da ya iya zaman duniya. Ya aura anan ya aura a can hakan ya iya zaman duniya. Da ya tsallake su shi ba ruwansa ya suka iya zaman duniya. Sana'a ta fi goma da ka taɓa shi duka ya iya zaman duniya. Ba daɗin mu'amala ba ya duba ‘ya'ya gaban shi zaman duniya. A sace da shi kamar babu shi idan har ka gan shi zaman duniya. Ga ‘ya'yansa babu wanda ya san mene sana'ar zaman duniya. Zaman duniya iyawa kyau ƙarshen ka kai tunawa. Zama na duniya wanda ya fi ka girmama shi hakan zai kawo da duka kunci rayuwa. Ga damuwar wani ba fa damuwar mu ce ba, ta yaya za a rayu ba ishi zama duniya. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Anwar. Mama? Na'am. Wani ne yake faruwa ne? Tun na ganki cikin damuwa. Alhaji ne ya fita. Har yanzu bai dawo ba. Kuma ka duba ka ga yanzu kusan karfe 3 na dare. Har yanzu bai dawo ba. To amma mami bai gaya muke ga inda zai je ba? Na tambaye shi. Amma Allah bai nufe shi da ya gaya mu inda zai je ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma na ji kira wayarsa ba a daga ba, ko za ka kira shi da wayar ka mu ga ko zai amsa. Zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi. Ka ga ma shi yake kira na. Hello Alhaji, ina ka shiga ne? Ina ta kira wayar ka ba. Ɗan sanda? Lafiya? General Hospital? Lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi kenan. Je ka ɗauko mun kulli mu tafi. Je ka ɗauko mun kulli mu tafi. Je ka ɗauko mun kulli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Anwar. Barka ne. Mama ina yi? Lafiya kalau. Kuma kuna da patient a? Wallahi ni ma mahaifina ne ba shi da lafiya. Allah ya bashi lafiya. Amin, na gode. Ka zo duba wani ne?
wallahi ni ma na so ku bani gidana ne alaji kai wancan. Yana ina? A ina ɗakin sa yake? Zaman duniya. Ni ma yanzu shigowa ta kenan asibitin. So nake in tambaya in ji wani ɗaki a kwantar da shi. Zaman duniya akwai tausayi. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Tun da ina jiran kunun nan sai ka ce an tafi dama, sai ka ce an tafi dama wani kunun gyaɗa. Kunun gyaɗa ne zai a ce gyaɗa ko ba abu nika ba ko ba ai kaza ba. Ya haifa ya bar su shine kadai abin da ya iya. Kuma kin san fa ni ba na so in sha koko ba. An na sha koko ba zabi sai rinka jin zuciyata tana tasowa kamar zan yi amai. Lallai kam shawarar nan take kai. Ai ni ma malam ba na shan koko idan sanyi shi sa ina damawa na zubo maka a kofi na ce in kawo maka. Zaman duniya. Kai yanzu kai dan baka da tarbiyya baka da hankali yaron nan kullun abin da ake gaya ma baya shiga kunnen ka ko kwan da na dauka zan sha za ka yi tsarab ka dauke. Baba abin nan bukatarsa nake kuma ni yanda nake a gidan nan ni ma faɗa ne kuma ina kallon abinci ina gifta ina jin yunwa ai dole in amfani da shi. Amma ni ban sha ba daga ɗauka zan kai baki kai tsarab ka ɗauke? Ladabi ne wannan dan gidanku? Ai idan na bari ne ban san niyyar ka ba. Gwara dai ni da niyyar kawai amfani da ita. Haba na ji. Wani irin rashin tarbiyya ne wannan? Baban naka kake gaya ma wannan magana? Dakata. Ke kuma asuwa ba za ki ji in gaya miki idan ana magana tsakanin ɗa da uba wani baya shiga. Kar ki ƙara shiga maganar uba da ɗansa. Saboda akwai matsala in dai za a dinga irin wannan abun. Ayo dan gidanku ba dole a shiga magana ba? Amma ya aka yi haka ta kasance. Waye ya harbe shi? Ka yi mana bayani ma. Domin kai ne hujjar kuma kai ne fitilar haska mu. Saboda bayaninka shi ne zai fitar da mu daga dukkan wani tunani da muke da shi a kai. Zaman duniya. Zaman duniya akwai da. Yana da wani abokin gaba ne wanda ba mu sani ba? A'a. Iya sani na da Alhaji ba shi da wani abokin gaba. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Kawai dai ina tunanin yadda zan muku bayani ne har ku ga wasu. Kaga, karka damu da gamsuwar ne. Ka yi mana bayani shi ne zai tabbatar mana da gamsuwar mu. Dan saurayi, akwai wani abu mara kyau ne a cikin lamarin? A'a, babu hajiya. To me ya faru? Kuɗi kuka ɗauko ne? Ba kuɗi muka ɗauko ba. Zaman duniya. Muna cikin tafiya ne. Wasu mota ta tare mu. Da zumma suna buƙatar taimako. Ashe ba mutanen kirki ba ne. Garin mu gujewa rayuwarmu muna so mu tsira ta. Suka rabu Alhaji Ahmed. Wannan shine kadai abin da na sani. Zaman duniya. Allah ya kyauta. Zaman duniya akwai daɗi. Zaman Ya duniya ji abin da akwai tausayi. Allah ya bashi lafiya. Amin. Zaman duniya. Gaskiya ban yarda da wannan ɗan saurayin ba. Ban gamsu da bayanin da ya min ba. Zaman duniya akwai daɗi. Zaman duniya akwai tausayi. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya.
ana alfahari da 'ya'ya da sun rike. A'a yau idan da rashin kirki ya shigo ciki sai a shiga tsakanin mahaifi da ɗa mana. A'a ya za a yi zan sha abu ka karɓe kuma ka tsaya kana maganganu da ita. Ita ma ɗin da kake gani a matsayin babar ka take. Domin iyali na ce. Ba fa za ka sha kuɗin nan ba domin ba uwarka ce ta dama ba. Uwa ta kike zagi? Kwarai ma kuwa na zage ta. To billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan haka ta ƙara faruwa na rada da girman Allah komai zai iya faruwa a gidan nan dan ni ba mutunci ne da ni ba. Duk mutumin da zai taɓa babata na rada da Allah sai da sama da ƙasa ta haɗe. Ai da gaskiyarta. In kana son abu a hannuna ta ladabi da biyayya za ka zo ka karba. Yo ko babar taka ba sai ta yi ladabi da biyayya nake bata abin da zan bata ba. To ta daina shiga sabgar. Idan ina abuna a cikin gidan da na shiga sabgata saboda billahi la azimu in ana shiga sabgata komai zai iya faruwa a gidan nan. Na rantse da Allah. Ba abin da zai faru. To ba gashin ya faru ba ka karbe kunun ubanka? To bukata nake. Shikenan. Sai ka sha. Sai ka. Yanzu mallam kana kallon sa zai sha ko kwallo? Yo ki bari mana. Ki bari. Ya tafi. Ya je ya ga yadda zan yi. Kai ba ni kudin nan. Kai malam me faru malam? Ka tafi da kudin nan ko? Tashi malam kika je ka bi ciwo. Tashi malam tashi. Zama na duniya wanda ya fi ka girmama shi hakan zai kawo da duka kunci rayuwa. Ga damuwar wani mu ba fa damuwar mu ce ba. Bari ba a gaggawa. Rayu ba kishi zama duniya. Zaman duniya. Zaman duniya. Wato shi sai nake gaya maka a rayuwa ka dinga daurewa duk ranar Juma'a ka dinga karanta suratul kafi. Akwai falala mai girma ga duk mutumin da yake karanta suratul kafi ranar Juma'a. Kaga malamin nan ma abin da yake bayani akai. Duk musulmi ya daure ya ware 'yan mintuna kalilan ya karanta suratul kafi ko ranar Juma'a ne akwai falala sosai. Saminu. Hello, keburin nan da nake fuskanta Saminu zan iya samun saukin sa kenan. To ai rashin mu da alqur'ani abin karanta. Saminu. Na Jaju. Sanda fitowa. Ka fitowa. Sannu. Yana ji kamar gidan shuru. Ai sun fita. Ai da kwarai da gaske da daddare suka fita domin ban ga dawo wasu ba. Da daddare yana nufin kenan ba su kwana a gida ba? Kwarai kuwa. Kuma ba su gaya muku inda za su je ba? A dai a daddaren dai na ce bari karɓar kullum kai su sai yake cewa ai za su je asibiti ne kawai in bari zai tuɓa hajiya. Asibiti? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina da fatan lafiya. Da Allah ka ku shirya motar nan da Allah ka shirya mota yanzu da Allah barin zo mu tafi asibiti. Barin na zuwa yanzu. Zaman duniya akwai daɗi. Zaman duniya akwai tausayi. Tashin hankali da suka fita kana gani a gabanka. Mutum da sani wata na gida don da ko mota. Zaman duniya. Zaman duniya. Zaman duniya. Zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Assalamu alaikum. Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi.
zaman duniya zaman duniya zaman duniya zaman duniya ana alfahari da 'ya'ya da sun rike tarbiya zaman duniya ga wani ku gane shi ba ruwansa da tarbiya zaman duniya ya haifa ya bar su shine kadai abin da ya iya zaman duniya ya aura anan ya aura a can hakan ya iya zaman duniya da ya tsallake su shi ba ruwansa ya suka iya zaman duniya sana'a ta fi goma da ka taɓa shi duka ya iya zaman duniya ba daɗin mu'amala ba ya duba 'ya'ya gaban shi zaman duniya a sace da shi kamar babu shi idan har ka gan shi zaman duniya ga 'ya'yansa babu wanda ya san mene sana'ar zaman duniya zaman duniya iyawa to ƙarshen ka kai tunawa